maza maza ya ne Allah ne wani wala da yawa ka sai ya baro tun da nake neman ka fa a ba dai Allah ko kana zuwa ne yankin ina nan ai bari kawai tun da nake neman ka na yarinya na ilashi baby na riga da shi ta can ba yake ba mun gida ita zamu je night club yanzu so nake in je gidan su mu dan yi abin da ya zuwa daren kawai yani bawai na ga ne kawai ai ni da raka ka mai mana maza ai ga Allah wannan na ta fadan jaba ne fa ba dan iya zuwa gidan ya ga waɗanda ba kai kana gani fa a bakin elegant fa nan fa aka sare ni fa a bakin elegant sojoji ma mun fa a na wani tanawuni kana gani da soja ma wannan tanawuni Allah mu wai ke amma la kan gano wannan ai yayi da in yan da ta nake tsoro ne da wurin mutum a tsaye jimarin wasa wata elegant bawai ka ga ma kuɗi gida ai zo ayya a san wata ilashi baby ya sai la sai ko ke kuma mun ɗan ta gidan nan yau fa akwai buro uwa ai da ma kula da yari aka yi ba kai na cima ne ai sai ba ai ku ya ta zuwa na ta nake tsoro ne shi yasa ya ga shi din banza yake normal yo mun gode a ganin sojoji ba a wajen elegant ta zama ina ga inda muka fafata da su bai sai zaka wajen ilahi baby wannan shi ne zo dinka ya yana magana a cikin kubi kuna cewa ne Allah wannan shi ne na ranke da asabe babu ruwana duk yaron da ya kara gani ya zo wajen yarinya na ku ne in iska kanan ai bakin wallahi layi ni ka san gidan mai nan ba wallahi ne za ga gidan kuna bayan layi dan turo sai da ga ba Allah ko wannan aka yana cikin kuma bura uban yaro gida da na kara ganin a bakin layin na ranke ba shi da yanka ruwan kanin shegu kawai